Ikon Allah duniya ta lalace. wallahi sai ya gani nan fa turan a TikTok ko ke TikTok za ka sako menene tura ni Yanzu me kake sha? solution ne gashi Yana hatta ina ba ni magani? komai ma sha nake Magani? gashi nan kalle shi kagan shi To kai yanzu kai baka tsoron yarantanka kake shan wannan abun? ta kai barki ne ko Zo ai ban gama ma ba. no za ka banto A'a. mana a nawa kake mun bidiyon da aka yi mun wannan abun kai Kai ka ce in maka. Zo in baka naira 100. kai in ka ji fushi Wa mutane suna magana akan na ɗaura abin nan a TikTok ana Allah ya shirye ka Allah ya shirye ka. To kai me ƙarin bayanin ka akan wannan abin? Bidiyon naka da kake shan sholi a matsayinka na yarintarka. asiri aka yi mun Asiri haka ma. asiri aka yi mun Asiri haka ma. To kai baka addu'a Allah ya yi maka? na yi mana sallah ya kake haka kaga wanda ya mun asiri na karshe ma kenan siya mun bungaci jama'a Ba wannan ba. To kai yanzu zaka ci gaba da sha ko kuma ka daina? a ba mun dana cin kai na yi san a ba ya kace haka mun dana Kun daina? mana kace Kun daina ka tabbatar? mun To tabbatar kai wa masu kai wa mabiya baya ka ba su hakuri ka ce Allah da ka na sha. ku ya kurin Allah da an dana shi amma muna tigeza muna tigeza da su ka ganewa